musamman ma kai wannan rusheshen. Yanzu idan kuka yi duka da katako da kusa ya mutu kun mana kisan kai anan, shi mahaifin naku kuna jin hukuma za ta kyale shi? Na dauri ba wanda zai taba dukiyar mahaifina, kowa in kyale shi wallahi sai in masa barakita, kowa zan iya ma barakita. Allah barin gaya ba gaskiya, physical health environment. A yau kenan, a kwanaki kuma fa muka gani tsakanin gero da dawa yayi tsamo tsaman lifton fa muka yi masa, wallahi fuskar sa ko nama babu. Ke ina da garantin ba da shi aka ci wannan kudin ba, bai san komai ba, haram wallahi bai san komai ba. Wallahi sauri za ka idar da sallar nan kan ma ka ja wata doguwar sura, amma iya raka ɗaya ce ka bar ta haka ta isa. Yawwa Allah saboda dalilin zuwa na dan tsohon dan hanya waye tsaya dan karrama ka, tsohon dan hanya kawai. Wato akwai matsala kenan. Wallahi ka ƙara maganar hajiya ko ramar jawabi.